Surayya Aminu, wadda Na'am. aka sani da Rayya. Rayya ɗaliba, Rayya 'yar gidan tsohon gwamna Bawa Mai Kada, Rayya 'yan makaranta. Um, Rayya ki ɗan bamu tarihin ki a takaici. So da farko dai Assalamu alaikum kuma ina dai ba da haƙuri an samu matsalar network. Surayya Aminu an haife ni a garin Lagos, na girma a garin Kaduna, na yi karatu a garin ina ƙarasawa a garin Kano. To, Surayya, kamar mu da yawanci masu kallo mun fi sanin ki a wato wasan ko kuma fim na kwana 90. Kamar a kwana 90 kika fara fim ko kuwa ki ɗan bamu bayani? To gaskiya ba a kwana 90 na fara fim ba, na fara fim tun kafin kwana 90 don na fara fim watanni ina jin 6 da suka wuce tukuna na zo na fara kwana 90, amma dai kwana 90 a nan na fito, a nan kowa ya sani gaskiya, duk wanda ya sani a kwana 90 ya sani. To, kamar misali irin hakan na kika tsinci kanki a cikin wato fim ko kuma kika samu sha'awar shiga fim ko kwa akwai wani abu da ya motsa miki haka ya kwara miki gwiwa, ki dan bamu bayani. To gaskiya tun farkon tasowa na tashi da sha'awar yin fim, na tashi dai da sha'awar aikin jarida. So da na tashi da sha'awar aikin jarida, wani abu ne yasa na ji ina so in fara fim. Ka san kamar aka ce aikin jarida kusan tafe yake da fim. Haka. Wannan dai aikin jaridan shi ya bani sha'awa, ya sa ni na soma tunanin yin fim, har na zo kuma sai na fara da fim ɗin. Na fara ganin yadda mutane 'yan fim suke yi, sai na fara kwaikwayo, har na zo na fara acting haka, sai na zo na ce ina so in yi fim a gida, sai aka bar ni, sai na shiga harkar fim. To kamar da kike magana kin fara kallon 'yan fim haka kika samu kika fara kwaikwayo su, wane ne ko kuma wani tauraro ko wace tauraruwa ce ta zama miki a bar koyi kafin ke fara? Tauraron da ya zama ma abin koyi kuma nake kallon abubuwan shi sosai shine Ali Nuhu. Ba ma mace bace, namiji ne? Ina son kallon fim ɗin Ali Nuhu gaskiya, shine. A mata kuma akwai Rahama Sadau, akwai Fati Muhammad. Haka, to misali kamar shi Ali Nuhu wani abu ne ya fi burge ki da shi har yasa kika samu sha'awar fim kima? To gaskiya abubuwan da ya fi burge ni, ina son in ga mutum yana abu ba yana yin drama ba, yana yin shi da gaske. In ina kallo ina jin daɗi kuma ina kwaikwaya abubuwan da yake yi. In dialogue ɗin shi ne shi namiji, ba sai in daga kallon madubi ina dialogue ɗin da yake faɗa, har abin yana shiga jikina, ina ganin ai ni ma zan iya, har na zo na fara. To misali kin yi maganar kafin ki fara kwana 90 wata 6 kafin nan kin yi wani fim, wanne ne wannan? Akwai irin su Hanyar Arziki, Ƙanin Miji, akwai fina-finai dai da ɗan dama da na yi, amma gaskiya akwai Yare Na, amma gaskiya su ba su fito ba, ko kuma maybe sun fito, amma dai wanda aka fi sani na akai shi ne kwana 90. To misali a kwana 90 rol ɗin da ke takawa rol ne mai ban sha'awa, wanda kuma misali kamar inda kika zaɓi ki zama wannan rol ɗin, ki taka wannan rol ɗin misali na 'yar aiki mutuniyar ƙauye haka ta karkara wadda bata karatu ba? Ai ka san in ka je audition kowanne akwai ra'ayin da yake ɗauka. Wani zai ce shi ya fi son ya taka rol ɗin Salma, wani zai ce ya fi son ya taka rol ɗin Wanci, kamar dai haka. To da na duba na gani sai na ga bari in ɗauki rol ɗin Rayya mana, in gwada ko Allah zai bani sa'a. So da na ɗauki rol ɗin Rayya na gwada, sai kuma dai Allah ya ce ni ce. Haka, to misali Rayya, an san ki da idan abu bai miki daɗi ba, akwai wani salo da kike yi
na haɗa fuska ko wani abu, za ki iya mana shi yanzu? Lokacin da Hajiya Fulani ta ce za ki koma ƙauye, kin haɗa fuska, kin akwai wani abu da kike yi da hakan abu bai miki daɗi ba, ko za ki ɗan iya gwada masu kallo? True. Na kasa. To ina lokacin da ke da saurayinki ɗan gidan tsohon gwamna, inda suka ɗan sa miki kwaya a cikin lemu kika sha, kin zo gida kina tangaɗi kina tayi marisa ta sha kafso, har kika ce mai gidanku kike so. Ya aka yi wannan lokaci? To ai kamar dai yadda kowa ya gani kwaya na sha. An samu abu ne na sha ba da sani na ce ina son shi ba, kuma ai in ma da sanin nawa ne ba zan buɗe baki in ce ina son shi ba ko, saboda ai na san in na ce ina son shi dole za a mai da ni ƙauye. So ke kuma ya son kuma ƙauye? Wa ke son ya koma ƙauye? To ina aka kwana dangane da saurayinki na ƙauye mai tsire? To yana nan dai yana ta ba kai shi wahala. Kamar misali a rayuwa ta zahiri, an haife ki a Lagos, kin dawo Kano, akwai ƙauye a cikin yanayin tsarin rayuwarki? Babu kwata-kwata gaskiya. Da ni ina ji zan iya lissafa maka garurukan da na je, ko kuma zan iya lissafa maka so nawa na je ƙauye, irin ƙauye sosai ɗin nan, typical ƙauye. To amma gashi sai kika dace yadda aka zo daga ɗaukar buta za ki kama ruwa kika tsire sai ga ki a cikin bayan a kori kura cikin bunhunan hatsi kin dawo birni. Idan mutum yana acting ba irin abin da ba zai iya yi ba gaskiya, inda actor ɗin ne kuma yana son abin da yake yi, kuma ba abin da ba zai iya yi ba, abin da ya fi wannan ma zan iya yi. To misali a cikin kwana 90 an san Rayya da san nuna kai, in tare da mutane kai ni fa yan gidan tsohon gwamnati, in ta tadda layi kai ni fa ku buɗe ni kaza kaza kaza. Shin haka Rayya take ne ko kwa dai wasa ne? A'a, wasa ne kawai, amma ina dan kwatanta wasan ko ba fim ba ne. Haka baya ga wasa, kina wani abu makamanci na kamar wasan barkwanci haka? Saboda idan aka dubi irin rawar da ke takawa, ya kama da na mai taka rawar barkwanci a wasu abubuwa daban. To gaskiya ni da na zo harkar fim ban yi tunanin ma kwata-kwata zan, ko a mafarki ka ce min zan yi comedy ba zan ci maka wai zan yi ba, saboda ban taɓa tunanin ma akwai shi a jikina ba gaskiya. Ban taɓa tunanin ina da comedy wai a cikin jikina ba, sai gashi kuma wai na fito da shi. Abin ni ma kaina ya bani mamaki gaskiya. To misali Rayya, kamar yawanci jarumai ko taurari da suke taka wani role, za ki ga mafarkinsu bai wuce su ma wata ran a waye gari sun yi nasu fim ɗin ba. Kina da wannan mafarkin haka? Ina da shi insha Allah, amma for now ina business. Ashe 'yar kasuwa ce. To kamar da me wani irin business ne haka? Solar. Sa wuta ta mai amfani da hasken rana. Injiniya. For now. No, ba fani ne injiniyan ba. So ashe dai ba wasan Hausa ba ne kawai sana'ar, akwai wannan. Kamar misali, na san mutane da yawa za su ji Rayya za ka ji bata iya turanci ba a harkar, saboda ba ma ta makaranta ba a kwana 90. Akwai lokacin da kike cewa na san dai har ma biya miki aka ki zana jarabawa da sauransu. Menene matakin karatunki a zahirance? To matakin karatu na a zahirance yanzu ina yin diploma kenan a mass communication. Shine matakin karatu na yanzu. Daga nan kuma sai ina? Degree, masters, and so on. Har doctor, har professor ma watakila. Ya, kamar ya nufi. Yanzu. So kuma gaskiya mu gidanmu muna zarfin karatu sosai. Haka, 'yan boko ne. Gaskiya ana zarfin karatu sosai su. Kamar kin san bisa al'ada
idan jaruma ko tauraruwa ta haɗu da masoyanta na ga su nan suna ta tambayoyi da sauransu. Akwai masu tambayar shekarunki, kamar wani ya ce wai baki wuce 19 ba. Menene gaskiyar? Shekara na 21. To masha Allah, to da kaɗan da biyu ya rage miki. Da biyu. Misali, Rayya tana da shirin kasancewa da wani kamar ta yi aure haka a nan kusa-kusa? Ina shirin kasancewa, amma kamar yadda na gaya maka, gidanmu ana karatu, duk gidanmu duk yayyinmu sun yi karatu sosai. To ai aure zai hana karatu? Ba zai hana ba, amma dai yadda muka ga tsarin gidanmu yake haka za mu bi ko? Haka ne. Mu ma muna son mai karatun, saboda karatun yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu rayuwa ba ta tafiya sai da karatu. Gaskiya ne. Ba kowane namiji bane zai auri matar shi bari ke karatu ko? Aka tattauna aka samu agreement. Wani zai iya cewa zai yi, in ya ce zai yi sai kin je kuma ki ga ba haka ba, saboda akwai an yi a cikin gidanmu mun gani. So ina so in yi karatun kafin in yi auren. Amma idan tsarin Allah yake haka za a yi. Yawwa, shine zan ce na ga mabiya haka masoya suna ta aiko, akwai wanda yake cewa to shi yanzu in ya fito kenan Rayya ba za ta amince ba? To ya fito. To ya fito, kana ji ka fito. Wani abinci Rayya ta fi so? Na? Wani abinci Rayya ta fi so? Shinkafa da miya. To, shinkafa fara da miya. Da coleslaw aka irin farin nan? Dan man nan fari. Mai da dan waken nan da dan cabbage haka ko? Har ya wuki ya tsinke kenan. So kamar misali, baya ga abinci, wace irin kala? Dan yawanci mata ba a raba su da kala. Wace kala kika fi so? Kala kaya, watakila pink ne ko purple ko baki ko fari ko me? Na fi son baki. Baki. Yawancin kaya ma baƙaƙe ne. Abin da zan ce kenan, yawanci na ganki a kwana 90 baƙaƙe kuma zulumbuwa. Gaskiya. Na fi son baki. Doguwar riga baka. To amma ba su da wahalan sawa, kuma za ka yi tafiyan ka normal, ba kaman a tamfa za ka ɗaura ɗan kwali ya kwance, kana tafiya kana jin ƙaran shi sai a hankali. To gaskiya na fi son baki a baya. To amma me yasa aka ga Rayya da ko da ke makaranta ce da wando haka ya ɗage ɗagaggen wando, ko saboda tsayi ne ko telan ne dai bai auna daidai ba? To a zahirin gaskiya ni da kaina wandon ya kai har ƙasa, ni da kaina na ɗaga wandon na kawo shi sama saboda in daɗa ba mutane dariya. Rayya ajinsu tana da faɗa. Tana da tsokana ga sauran abokan zama a aji. Haka ke a zahiri? To gaskiya kafin ka gare na ya ɓaci na da daɗewa gaskiya. Ina da jura abu gaskiya. Amma kuma an raina ya ɓaci ina faɗa sosai. Amma in kwanciyar hankali ne ba wani faɗa? Gaskiya ban da abokin faɗa ne kwata-kwata. To Rayya da ke Hajiya Fulani take haɗa baki take cin kayanta da likita ya hana ta. Kajinta da wasu nau'in nama da kifi da wasu abubuwa dai abinci da aka hana ta. Ke ce abokiyar burminta. Misali, Rayya tana da irin wannan halayyar ne a zahiri, irin a haɗa baki da ita a ɓoye wasu abubuwa? Inda ka gani da surutu na dai haka nake a fili. Na gaya maka fa 'yar jarida zan zama. Haka, wato a zahiri akwai surutu. So 'yar jarida kamar 'yar jarida ta kasu kashi-kashi. Misali, akwai jaridar talabijin, akwai jaridar rediyo, akwai jaridar takarda. Wacce kike so a ciki? ITV ya kawo da fim in gaya maka. To, wato mutane a ganki ki labarai ki burki. To misali, duk ɗan adam baya rasa
wani abu muhimmi da yake fitarwa ya zama masa burinsa a rayuwa. Menene burin Rayya a rayuwarta? Babban buri na business ina ya ta yin gaba yadda nake so. Ina batun aikin jarida kuma? Da aikin jarida kaga kamar yanzu business ina baya hana ni film, baya hana na karatu. To ina son ya yi gaba. Ina son ya tafi inda bana tunani. Haka. Ki zama wata hanshakiya. Insha Allah. Ka zama hanshakiya sai ki aje batun film da aikin jarida kenan? A'a, duka zan yi. Saboda ai shi zaka iya ɗora koma waye. Zaka iya ɗora staff a kan shi. Ko da baka gurin, kamar yanzu ai bana gurin kuma na sa wasu a kai. Akwai wanda na sa wasu, akwai wanda mu za mu je mu yi da kanmu saboda yanzu muna ƙarƙashin wani. To kina ta maganar ina son in zama kaza, ina son wani abu ne Rayya ba ta so a rayuwarta? Gaskiya ban san gulma. To. Ko a cewa ne ya ce kaza, wance ta ce kaza, gaskiya ba na son wannan. Ba kya son gulma? Ni duk wanda ya sani bai sani da ƙawaye ba haka irin da yawa ɗinnan, ka san ƙawaye suna sa faɗa can sai faɗa da ko gulmace irin nan mata, so shi yasa duk wanda ya sani gaskiya bai sani da ƙawa ba. To ba kya son gulma, amma kuma a kwanan 90 naga kamar da ke Hajiya take gulma, ake ɓoye-ɓoye da sauransu. Haka. To naga wani na tambayar cewar bayan kwana 90, misali wane fim ne kuma yake a layi, ko kamar wasu producers haka sun nemi ki musu wasa bayan kwana 90? Akwai wani fim da zai fito, shi ma future film ne, sunan fim ɗin 'yar siyasa. Yana nan fitowa insha Allah, ana kan yin shi saura kaɗan ma saboda wannan issue na COVID-19 ɗin nan shi ne ya hana ba mu ƙare ka ba, amma saura kaɗan insha Allah zai fito. To misali Rayya, a baya kin ce ki ba kya son gulma, hakan ne sama baki da yawan ƙawaye. Misali bisa al'ada taurari irin ku in suka fita suka shiga kasuwa ko wani shago haka, za ki ga jama'a suna musu rububi irin haka. Kamar ya mu'amala ki take kasancewa da su? Saboda yawanci masoya ne. Normal yadda yake kasancewa da kowane mutane. Normal kamar dama na san ka ko da yaushe. Ba kya gajiya? A'a, ba wani gajiya. Ai mu muka neme su kuma Allah ya ba mu su, kuma alhamdulillah su me zai samu gaji. Kina haɗuwa da masu cewa Rayya zo mi selfie, Rayya zo mi selfie, irin waɗannan duk ba sa ginsaki? Alhamdulillah ba sa gisana saboda mu muka neme su. Akwai wanda suna hana kansu bacci saboda su same su ba su samu ba. So ku sai hamdala kenan. Alhamdulillah. So na ga wani nan mabiya ya rubuto yake cewa kasancewar Rayya ta tashi a Ikko da kuma irin matakin karatun da ta yi, Rayya ta iya turanci. Wai ke mai turanci? Me kake son ka ji? To ki wata ila bai wuce ki gaida ba. Like what and what? Maybe like ki gaida shi ko wani abu makamancin haka. Kin san dai irin halayya ta masoyanku, kun fi mu sanin su. To ba san sunan shi ba. Ya. Da kin san abun na zuwa na yin sama ne. Tambayoyin na zuwa sama. So thank you so much, my fans. I really appreciate your effort toward me. I do appreciate it. Yawwa, to kaji yadda ta zuba ma turanci kamar daga Ingila take. In ma kana da shakku, ya kamata shakkunka su kau. To misali Rayya, kasancewarki Bahaushiya. Misali irin Hausar da kike yi a kwana 90 irin ta ce kike yi a waje. Ko ku a wannan Hausar ta rubutu ce, ta darekta ce da ya baki? Yanda aka rubuta, kai Hausa na kenan gaskiya. Saboda darektan mu baya irin tilasta maka sai ka canza Hausa ko ka wannan, gaskiya Hausa na kenan.
To bisa al'ada In dai mutumin da ya tashi a Eko, kafin ina jin ki. Lagos. Bisa al'ada ya mutumin da ya tashi a Eko Amma na za ki ga ya iya Yarabanci. Ke ma ba kya amma dai kina ɗan ji ba ana yi. kasancewar hada-hada da sauransu. Hmm? Kasancewar hada-hada da cinikayya da sauransu duk da yaren ake yi. Gaskiya a yare an fi yare da turanci ai. Normally ko kana jin yare baka fi yaren ka ba sosai sai Ko ba turanci ku fiye yin Hausa ba ma kenan. A'a, Hausa. Ni ba Haushiya ce. A wai Hausa kin san irin akwai aje botas haka da ake ga Hausar aiwa sosai ake dan yi ba. Ni a jefa ko ne. Okay. To misali yanzu wanda ya kani da tambayar shin ke Bahaushiya ce kuma kina turanci kin tashi a Eko inda ya kamata a ce kina Yarbanci kina Buroka yare nawa kike ji? Hausa da turanci. Biyu? A faɗa mana gaskiya. Gaskiyan kenan Hausa da turanci yake ji. Ba na yin broken ban iya ba. Duk da zaman ki a Lagos. Zama na a Kaduna ma ana yi amma gaskiya in kana jin in ka ce zaka koya zai bata maka turancin da kake ji. In baka iya baka ce zaka koya zai bata maka wanda kake ji. Kakan mu kamar misali yan Kaduna turancin makaranta muke ba na wancan ba su kuma wa'incan suna yin turanci ne na wannan society din nasu. Haka. To wani yake cewa wai da kika ce Kaduna kika magana Kano. Asali a matsayinki na Bahaushiya, yan wace jiha ce? Jihar asali. Kaduna. Okay. Kaduna. Kaduna Zaria Kusfa. Oh, ashe ba zazzagiya ce. Baba na baka ne kin ga ashe ke baiwa ta ce ma. Ni ba baiwa kawai. Kun sha fate kun ci doya. To misali a fim ɗin kwana 90 ke tauraruwa ce. Baya ga ke wace tauraruwa ko wani tauraro ne yake burge ki? A cikin fim ɗin? Haka. A cikin fim na kwana 90? Kwana 90 hakika. Wani tauraro ne ko wace tauraruwa ce take burge ni? Yes. Ni duka suna burge ni. Na'am? Amma duka suna burge ni. Amma wane ne ko wace tafi burge ki? Wadda watakila bayan shooting ke ma in kika zo gida ki tsaya ki kalli fim din nan a takaici. Ina son acting ɗina da matar gwamna. Fulani. Saboda in muna yi mu kanmu muna jin daɗin abin da muke yi ba wai masu kallo ba mu kanmu in muna yi muna jin daɗin abin da muke yi saboda so ina jin daɗin jiwayin da muke acting ni da ita da kuma yin da nake da Yawali ina jin daɗi sosai ina jin daɗin yadda nake da Lukman ma. To na tabbata masu kallo ma suna son haka kuma nan muka kawo ƙarshe a sakan 10 me zaki gaya masu kallon ki? To na gode sosai kamar yadda na faɗa na gode. To ma mun gode Rayya. Mun gode Rayya Surayya Aminu kenan fitacciyar tauraruwa a ƙasar Hausa wadda ta fito a cikin fim na kwana 90. Muna miki godiya. Da fatan za ku kasance da mu domin kawo muku wani fitaccen tauraron a shirinmu na gaba insha Allah. Sunana Usman bin Jibril.